Yauwa sai kuma magana ta biyu akan masu cewa in mawaka sun je a koro su a jefe su a yi musu duka da sauransu. Ni kun ganni nan kamar yadda kuka kawo ta shawara ta birge ni akan cewa ku rike naku. Maganar wai ku jifa mutane da sauransu kuma ce kada su je, in ba su je ba kenan na ɗaya kenan. Na biyu kuma nakun da kuka ce ku rike shi ma daidai ne, ku rike nakun ɗin, ko in ce ku rike namun ɗin, in kun rike namu amma su ma namun suna da gyara, ku gaya musu. Ban cire ku ɗaya ba, duk wani wanda ya san yana yin wata haraka a Nijar wacce za a iya tsaya a saurare shi, a kalle shi, ko komedi ne ko waka ne ko menene, ku ce su gyara, ba sa yi. Domin me ba wani ɗan Nijar wanda zai tsaya shi ma waka ga ta cicicif minti 5 Hausa yake rera ma. Bayan Musa Yaruwa kuka taɓa jin yayi wannan, gashi waka minti 5, in dai kai an san ka celebrity ne a Nijar. Kuma waƙar nan in kuna yi da Hausa tana ɗaga ku, baraki na akwai garin da zai je shi wasa ba za ta cika ba. Me yasa? Ya fara yin waƙoƙin shi da Hausa, daga baya kuma ya mamaye da Faransanci hankali shi ma. To ku rike ku dinga yi da Hausa kuma, ko menene comedy kuke yi, waka kuke yi, kai duk wani abu wanda san ko ka san cewa in kun yi shi wata rana zai kawo ci gaba kuma za a iya gayyatar ku. To duk irin waɗannan abubuwa kuma ku zama masu yi da Hausa, tunda kuma Hausa ne, kuma al'ummar ƙasar ku Hausa ne. Mutum nawa ne ba sa jin Faransanci? To da anan ba a son gaskiya, ba a yin abubuwa waɗanda suka kamata, kuma sannan kuma sai a zo a yi ta faɗa menene. Yanzu akwai wasu mawaƙa suna nan waɗanda ina jin waƙar su da Faransanci suke yi. Ni da nake ban taɓa tunanin 'yan Nijar ba ne. Ni na ɗauka irin turawan nan ne, can ƙasashen waje suke, turawa ne. So wane ne suke MDM ko menene? Ni wallahi na ɗauka turawa ne in na ji waƙoƙinsu da Faransanci. Wai sai da aka yi min dalla wai 'yan Nijar ne. To kuma wata rana ne da na jo daga cikin waƙoƙin nasu wani ya saki Hausa. Yanzu zato da Allah, wannan rafin da suke yi da Faransanci su uku ɗin nan, a ce wani shi tsaya shi zuba shi da Hausa ne, wani shi zubo nashi da zabarmanci, su duka a ɗan jajjebo wasu 'yan guntayen yaren. So in Faransanci an mai da shi ado, shi ma a ɗan jajjebo ka ɗan kaɗan, amma kada a mai da abu yare gaba ɗaya. Wa zai zo ya saurare ka a Nijar? Ko kuma wa zai gayyace ka? Sai dai 'yan samariyan matasa 'yan boko. To shi ne kamata a dinga daidaita, a dinga gyaggyara wasu abubuwa. Mu ma ba ma yi wallahi. Naziri sarkin waka, Adam A Zango, kai Ibrahim Sinana, Auta Waziri, tun da ake abin nan sama da shekara nawa kun taɓa fitowa kun yi magana? Sai da kuka ga yanzu sallah ta zo za ku shiga garin su, za ku nemi arziki, tukunna ku fito ku ce za ku yi magana? Billahi la ilaha illallah, muna ƙara ba mutanen nan shawara. Duk wanda ya shigo garin su, duk wanda ya shiga ƙasar su ya ce zai sallah su jife shi jifa iya jifa, ya tafi da lafiya ya dawo babu lafiya. Ta nan za mu san mutuncinsu, ta nan za mu gane karamcinsu a gare mu. Shekara 100 nawa suna muku karamci, amma tan da ake abin nan ba ku taɓa sa baki ba. Ku bari ma masu daraja ma, wanda ma suka isa, wanda idan suka yi maganan ma za a saurare su fito su yi magana, in ya so sai a saurare su komai ya wuce. Amma kamar ku ne za ku fito ku ce so that, kuma ku sa ran magana ta ƙare? Ina, ai kun kunno wata wutar. Kun kunno wutar tsakanin mu da Nijar yanzu ba komai sai fatan alkhairi.